Ina mutanen gidan? Na ce ka gama? Na lawure gashi nan na lawure ya iso na lawure na lawure. Kuna ina? Ina mutanen gidan? Kowa da waya su fito. Ina nan da Allah. Yanda aka ba sa mu rai. Sai na gaba kowa gidan nan. Sai na wuce gidan nan. Wannan. Na ce ka gama? Ka ce kai shege. Ina wuni? Na matu ba. Na haƙura. Na yafa akuyan na yafe. Na yafe. Har za ka shigo kana wani cizawa mana idan ba ka sa a ciki na dan gudawa ne na dan shiga bayi. Da tun da zina aika ka. Na haƙuri. Wale Na yafe. Na yafe. ka ce kai shege ne. Kai mu har akwai wani wanda zai zo a garin nan. Ubanka! Kai